Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sojoji sun yi wa Bazoum Mohamed juyin mulki a ƙasar Nijar. Sojoji a jamhuriyar Nijar sun ce sun kifar da gwamnatin farar hula ta Shugaba Mohamed Bazoum. Sojoji sun bayyana haka ne a wata sanarwa da suka karanta a gidan talabijin na ƙasar ranar Laraba da tsakar dare. Sun ce an rufe dukkan iyakokin ƙasar har sai abin da hali ya yi, sannan suka ƙara da cewa an sanya dokar hana fita a ƙasar. Mu dakarun tsaro mun yanke shawarar kawo ƙarshen gwamnatin Shugaba Bazoum, in ji jagoran sojoji Laftanar Kanar Ahmadu Abdurrahmane. Yana bayani ne kewaye da wasu sojoji tare ya ƙara da cewa an soke dukkan hukumomin na tsarin mulki a ƙasar. Wannan lamari ya faru ne bayan sojoji da ke kula da fadar shugaban ƙasar sun toshe fadar shugaban ƙasar da gidansa da ke Yamai, babban birnin ƙasar ranar Laraba da safe. Wani saƙon Twitter da aka wallafa a shafin fadar shugaban ƙasar daga bisani ya tabbatar da cewa wasu sojojin fadar sun tayar da yamutsi ranar Laraba, sai dai ya ce shugaban ƙasar da iyalansa suna cikin ƙoshin lafiya. Mohamed Bazoum ya soma mulki ne a watan Afrilun shekara ta 2021 bayan ya lashe zaben shugaban ƙasar. A nan kuma za ku ji cewa ƙasar Amurka ta shigo cikin lamarin. Akwai yiwuwar ƙasar Amurka za ta kai wa shugaban Bazoum ɗauki, sannan ta yi Allah wadai da juyin mulki a ƙasar Nijar, ta buƙaci a gaggauta sakin shugaban ƙasar Bazoum. Amurka ta nuna matuƙar damuwarta kan abubuwan da ke faruwa a Nijar. Muna matuƙar goyon bayanmu ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta hanyar dimokuraɗiyya. Muna kuma yin Allah wadai da duk wani yunƙuri na ƙwace mulki ta hanyar ƙarfi, domin yana barazanar kawo cikas ga tsarin mulkin ƙasa. Muna kira da a gaggauta sakin shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba, tare da jaddada muhimmancin kiyaye doka da tabbatar da tsaron jama'a. Wani matashi ya fille kan ƙanwarsa yana yawo da shi a titi saboda yunƙurin yin aure ba tare da sonsa ba. Hotuna masu ban tsoro sun nuna wani matashi ɗauke da kan 'yar uwarsa a cikin jaka bayan ya fille mata kai saboda yunƙurin yin aure ba tare da sonsa ba. Maganar Ashifa ta haifar da fushin ɗan uwanta Riyaz, ɗan shekara 22, wanda ya kashe yarinyar mai shekaru 18 kisan gilla. Matashin mai shekaru 22 ya kashe 'yar uwarsa ne bayan da ta yi watsi da buƙatarsa na auren mutumin da yake so. Hotuna masu ban tsoro sun nuna matashin mai shekaru 22 yana tafiya zuwa ofishin 'yan sanda na Fatehpur a Indiya, ɗauke da kan ƙanwarsa Ashifa. Mutanen ƙauyen sun hango shi ɗauke da jakar da jini ya jiƙa yana yawo da shi a kan titi, suka kai rahoto ga 'yan sanda. Daga nan aka kama Riyaz aka tura shi gidan yari. Yarinyar mai suna Ashifa ta so ta auri wanda take so, amma yayanta Riyaz da babansu Abdul Rashid sun ƙi. A ranar 29 ga watan Mayu, Abdul ya shigar da ƙara ga 'yan sanda kan wani mutum Chand Babu bisa zargin sace wata mata domin ya aura. An kama Chand kuma aka tura shi gidan yari a ranar 20 ga watan Yuli, lokacin da budurwar ta bayyana wa danginta cewa tana son auren Chand Babu ɗin. Riyaz ya shiga tashin hankali. Sufeto na 'yan sanda Ashutosh Mishra ya ce a cikin fusata Riyaz ya ɗauki wani adda mai kaifi ya fille kan ƙanwarsa kafin ya sako kan a cikin buhu ya nufi ofishin 'yan sanda. Kafofin yada labarai na cikin gida
sun rawaito cewa an gudanar da binciken gawar bayan kisan Ashifa tare da tattara shaidu daga gurin. Kisan gilla ya haifar da ɓacin rai a duk faɗin ƙasar ta Indiya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce ana kashe dubban mata da 'yan mata a duk faɗin kudancin Asiya da Gabas ta Tsakiya a kowace shekara ta hanyar 'yan uwa da suka fusata saboda wani abu da aka yi musu. Daga Baba Waziri. Wani ƙaton kada ya haɗiye wani manomi a ƙasar Malaysia. An tsinci gawar wani manomi da ya ɓace a cikin wani ƙaton kada mai tsawon ƙafa 14 yayin da mutanen yankin suka farke cikin kadar a gaban iyalansa da suka cikin firgici. Wanda kadar ya cinye, mai suna Adi Bangsa, mai shekaru 60, an gano shi ne a cikin kadar bayan wani bincike na kwanaki 4 da aka yi a Tawau da ke Malaysia. A ranar 23 ga watan Yuli, sashen namun daji na Sabah sun ciro gawar tsohon daga cikin kadar sun sanya a cikin wata jaka. Dattijon dai ya shafe kwanaki 4 ba a ji ɗuriyarsa ba kafin hukumar kula da namun daji ta Sabah ta kawo ƙarshen binciken bayan da aka yanke cikin ƙaton babbar kadar. An gano gangar jikin mutumin mai suna Bangsa a manne a cikin hanjin kaɗan yayin da jami'an namun daji suka ciro suka cusa a cikin wata jaka. Shugaban hukumar kashe gobara da ceto ta Tawo Jimishi Ujin ya tabbatar da cewa 'yan uwan mamacin sun hallara a lokacin da aka buɗe cikin kadar da sanyin safiya. Bayan binciken da aka yi, sakamakon ya tabbata da asalin wanda abin ya shafa domin an gano dukkan sassan jikin a cikin kadar. Ujin ya bayyana cewa a rana ta 4 na neman Bangsa, an sanar da tawagarsu cewa jami'an ceto sun gano wani kada namiji da ake kyautata zaton ya haɗiye mutumin. Wani bincike da aka yi ya tabbatar da ganin dabbar wajen mutuwar Bangsa. An harbi dabbar ne da misalin karfe 3 na safiyar ranar 22 ga watan Yuli, sannan aka yanke cikon da misalin karfe 9 na safe lokacin da 'yan uwansa suka iso. An kammala binciken ne da karfe 11 na safe bayan da aka tsinto gawar tsohon a cikin kadar. Daga Baba Waziri. A nan kuma za ku ji cewa a yau za a buɗe kantin Shoprite a jihar Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya Malam Uba Sani ya sanar da al'ummar cewa a yau Alhamis za a buɗe babban kantin nan na sayar da kayayyaki wato Shoprite. Malam Uba Sani ya sanar da haka ne a yau Alhamis a shafinsa na Facebook, kuma ya ƙara da cewa akwai rangwame na musamman ga mutanen da za su sayi kaya a shagon na Shoprite a lokacin bikin buɗewa. Matasa da dama kan yi wa kantin Shoprite tsinke da ke jihar Kano a lokutan bukukuwa, inda suke yin sayayya sannan su ɗauki hotuna. Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.